أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، كما يقول لك صاحبها هو أولا مثلا شيء البركة إن شاء الله ناء النور دكينا مسكو أبوجا دم كارن تلتاكي ممي البركة إن شاء الله ناء بر الوالدين مفهوم وفضائل وآداب وأحكام في ضوء الكتاب والسنة نفضيلة الشيخ العلامة الدكتور سعيد بن علي بن وهب القحطاني حفظه الله ورحمة الله عليه بساقهور وليداد أمن شوانا الله سبحانه وتعالى دام شغبان درسي. إذا ظنتنا يوم يكون الله دام درسي نبقي أولا للتافي إن شاء الله تعالى. من رب الله تعالى يجيكم مقباتم مقباتيا الله تعالى يرحم غريسو. من رب الله تعالى يحد فسكوكم ودناس أجدان الجنة. دوكا وانا أبن دموكي نيمان الخيري أنا الدنيا وقو على إكرا كاردة ما هيبامو الله يبامو. دوكا وانا شري دموكي نيمان كاريا الله تعالى يكاريمو. في تنجدود الجربة والموكي نسوء تخدر الله تعالى يكاومنا دوكي الله تعالى يماغن سيمنا. يوم يوم الله لابو تاشا درسينا بقي يوم نوى قواتا شعب يرقى وطن جمال الأولى شكرا تدبو نيادة لليهود الأربعين لأوكو إن شاء الله تعالى شيقى بدا درسي أكام كوتكا ومحيفا وكو محيفيا لمحيفيكو قواد أبا كوكما أمد أبا. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na bakwai a daidai shafi na 18 a wannan littafi, ci gaba da bayani a kan wajibci da falala da lada da matsayi da ke cikin kyautata wa mahaifa da kuma hatsari da bala'i da fitina da musifa da ke cikin cutar da su ko saba musu ko kuma tozarta musu a rayuwa. Allah ta'ala ya ba mu ikon nisantar wannan a rayuwarsu da bayan rayuwarsu. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan fakara ta nawa? Fakara ta goma. A sati da ya gabata mun tsaya a kan hadisi da ke bayani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayyana mana cewa tausasa magana zuwa gare su, yi musu magana mai daɗi kadai tana zama sanadin shiga aljanna. Kawai za ka musu magana ka yi da ladabi, ka zaɓi kalmomi masu daɗi da mutuntawa da girmamawa da ƙaddarawa
kuma ka faɗi maganar irin usulubin da ya dace wannan kadai a wurin Allah zai iya kai ka ga aljanna. A karatun da muka tsaya mun karanta hadisi na da yake cikin sahiha shi ne muka fita akan sa hadisi na 2898 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi cewa law alanta lahal kalam wa at'amta hatta'ama latadkhulanna aljannata majtanabta alkabair. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi cewa wani sahabi idan ka tausasa wa babarka magana magana mai taushi da mutuntawa kuma Allah ya maka dama sai ka kana ciyar da ita abinci idan ka nisanci manyan kabirai wannan kadai zai kai ka aljanna a matsayin biyayya zuwa ga Allah. Tausasa magana ga mahaifinka ko mahaifiya da ciyar da mahaifi ko mahaifiya wannan yana iya zama sadadin shiga aljanna. Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alayhi yace birrul walidain kaffaratu lil kaba'ir. Kyautata wa mahaifa yana kankar hatta kaba'iran zunubai a wurin Allah ta'ala. Zunubin da kai akan ihsani ga mahaifanka Allah ta'ala yana iya kankare maka dalilin kyautata musu. Ashe kyautata musu ibada ce mai girma. Qala al-musannif rahimahullah a fakara ta goma malam yace min birrul walidayn idkhalu surur alayhima لحديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يبايعه على الهجرة وترك أبويه يبكيان فقال ارجي إليهما فأبهكما كما أبكيتهما. وانا حديثي يا شيخ الأدب المفرد حديثي لنا ست شيوى من بر الوالدين دقت كم فللا na kyautata wa mahaifa shine daga cikin irin ayyukan da ake yi wanda ya shiga babin kyautatawa shine idkhalu surur alayhima ka rika kokarin shigar musu da farin ciki dukkan wani labari ko wata magana da ka san babarka na so ko babanka na so to daga ka ji labarin ka je ka isar musu dukkan wani abin da ke faranta musu rai to kai kokari ko na magana ne ko na aiki ne idan ka san babarka na san lemo ko ayaba ka dora wa kanka matukar kana da hali duk kan da zaka shigo da zaka rike ka kai mata shine wato duk abun da ka san idan ka iso gare su yana faranta musu rai to ka rika tantanan wannan abun kana zuwa wurin su da shi. Ya kai shekara 21 na taɓa shiga wajen mahaifiyar Allah ya jiganta da wani kaya a jiki na jamfa da wando sai da ce mun kayan nan yana mata kyau tana son su har a yau ban rabu da kayan ba kawai cewa ce tana so wallahi na gagara kyautar da su ba ni da bukata ba ban iya rabuwa da su kayan sun mun kaɗan sun tsufa saboda yawan sa su don lokacin na sunnata wa kaina in je zan je wajen ta da hali to zan sa su Allah ta'ala da kirayewar amma ba zan iya rabuwa da su ba mai biran da bada duniya sai dai magabata su kyauta magada su kyauta amma ni dai ba zan iya rabuwa da su ba dukkan abin da ka san mahaifa suna so ko na magana ne ko na wani abu za ka saya ka kai musu ko kula ka saka ta ce maka kai wannan nan ta yi kyau ni kan ta burge ni ko agogon ka da ya mini kyau ko kuma kaza da kai da ya mini kyau to ka ci gaba da yi wannan ne cikin abin da cikin sauki da ikon Allah ta'ala zai kai ka aljanna saboda idkhalus surur shigar da farin ciki ga mahaifarka ko mahaifi babban al'amari ne kuma mafhumul mukhalafa shigar da bakin ciki gare su shi ma kuma abu ne na hatsari shiga uku ne lalacewa ce li hadisi Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu ba saboda hadisin Abdullah ibn Amr Allah ya kara musu yadda kale yace jaa rajulun ila annabi sallallahu alaihi wa sallam wani mutum ya zo wajen annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yubayyuhu ala al-hijra
yana yi wa manzon Allah tsira da amincin tabbata a gare shi mubaya'a akan hijira saboda mun san kissosi dai na hijira da Qur'ani ya kawo to ya buya masa mubaya'a akan zai hijira tare da shi so lokacin fa yayin halitta yana shirin hijira wa taraka abawayhi yabkiyan amma sai zama tayin da yazo gaba ga yayin halitta yayin mubaya'a ya bar mamarsa da babansa a gida suna kuka ba su suna damuwa na zai hijira ya bar su a garin da yake yabkiyan suna da kuka sai zai ba fiyayyen halitta tsira da abinci sabbata a gare shi labari na zo da maka mubaya'a akan hijira amma na bar babata da babana suna kuka fa qala sai manzon Allah tsira da abinci sabbata a gare shi ya ce irji ilayhi ma ka hakura da hijiran ka koma ga mahaifiya da mahaifi kar ka biyo ni wa anhatukuma kama abukaikum ka sa su yi dariya su yi murmushi kamar yadda a baya ka zama sanadin yin kukan su so abinda nake roƙon ka koma gare su ka tabbatar kai wani abin da yasa suka yi dariya suka yi farin ciki suka ce Allah ya maka albarka saboda me saboda a baya kai kuskuren sa sun zubar da hawaye tare da abin da ya daura ni yayi biyayya ce zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma abin sha'awa a nan shine iyaye uwa da uba suna cikin mutanen da suka fi kowa a duniya saukin ka sa su farin ciki da murna su alkhairin ka ko bai iso gare su ba yana faranta musu rai kawai a makwabta a ce ai gidan makwabta ka na ka taimaka musu da bukun shinkafa in an gaya wa babanka da babanka wannan ya ishe su farin ciki idan ƙauye ka je aka ce ai ya zo ƙauye kaza ya kyautata ya ishe su farin ciki in ka je layin anguwarku babu ruwa sai ka tona rijiya to wallahi wannan ya ishi babar ka da babar ka farin ciki ba sai ka musu ba saukin gamsar da iyaye shine su alkhairin ka ko bai taba su ba suna farin ciki kuma suna murna mutane kaɗan kake da su a duniya da za ka yi alheri bai je gare su ba amma suna farin ciki suna murna suna jin daɗi a safin farko su ne iyayen da suka haife ka kuma idan su din kai wa alheri abinda za ka zo ka samu mutane ka musu na alheri a nan masallaci wani ya ke ce kana da damuwa yana da damuwa ya zo ne gan ka tun daga a Kaduna sai ka cire naira 10,000 ka bashi watakila wannan naira 10,000 a cikin albashinka shine kashi biyu cikin ukun albashin ko kuma albashinka ne na aikin kwana biyu ka bashi wani in ba kai sa'a ba zai gode maka ba na ce har Kaduna wallahi 10,000 kawai bani har Abuja amma wannan 10,000 din ka ɗauka ka nika wa mahaifiyarka in ta fara Allah ya maka albarka Allah ya baka masu baka sai ka gani da cewa ayo in kai wa mahaifinka sai ya gani da cewa Allah ya maka albarka so jin dadin yayi shine abinda za ka yi wa wani bai appreciating bai ma koma gefe ya zage ka idan kai wa iyayenka wannan munin za su kwana a farin ciki kuma a gabanka za su maka addu'a sannan kuma in ka gusa za su zo su gaya wa duk wani wanda ya zo ga abinda wane mana na alkhairi su suna gamsuwa da ɗan kaɗan sannan suna farin ciki da alherin ka da bai taɓa su ba shi sa faranta wa iyaye rai bayi da wahala idan mutum ya ga daman yi dukkan wani abin da kai a cikin al'umma ga ce kai wane san barka Allah ya masa albarka babanka daga ya ji zai murna mahaifiyarka ana fara za ta yi murna ba su ma san me kai ba kawai a ce san barka Allah ya maka albarka su suna jin daɗi a ransu shi yasa shigar musu da farin ciki babban al'amari ne yana da matukar muhimmanci dukkan abin da za ka yi ka dage ka tabbatar ka shigar musu da farin ciki al'amari ne wanda yake mai girma Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya sai manzo Allah ya ce ka koma ka sa su yi murmushi su yi dariya kamar yadda a baya ka sa su bakin ciki wannan sigar hadisin shi kuma na cikin irwaul qalil ne fi takhrij ahadith madaris sabil hadisi na 1199 a wani hadisi da ke cikin adabul mufrad wanda da zuwa ishara gare shi a wata riwaya manzala ce yake usikum bi ummahatikum ina muku wasiya da iyayenku ina muku kashedi akan haƙƙin iyayenku ku kiyaye shi
in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shigar zama da iyaye, shigar musu da farin ciki, ibada ce mai girman auren Allah. Kuma idan Allah ya azurta ka da iyaye suna raye, a dai duniya babu wata ni'ima da Allah yake maka ta jin dadin duniya bayan imani da ya baka kamar rayuwarka da su. Muhammad bin Sirin alaihi rahmatullah, ɗaya daga cikin magabata manya-manyan malaman hadisi, yana zaune gaban babarsa, sai wani mutum ya shigo. Yana shigowa sai ga jama'a tare da shi a zaune ga mamarsa kuma ana tare, sai ya ce ayyashtaki Muhammad shay'an, shin Muhammad bin Sirin yana da complaint din wani abu ko yana da kukan wani abu a rayuwarsa? Sai murmushi bai amsa ba, sai daurin suka ce ai idan ya zo gaban babar sai zauna, shi a duk duniya ba wani abu da ke tare mata hankali. Duk wani bakin ciki da gwagwarmayar rayuwa, inda ya tsuguna gaban babar sai zauna, to ya manta da shi sai lokacin da ya tashi. Saboda me? Saboda samuwar wannan ni'ima ce da ta kai iyaka gare shi. Wannan shi ta cibiyar rayuwa ta magabata, rahmatullahi alaihi. Na daga cikin idkhalu sarur alaihim, dole ka dage dukkan abin da iyaye suke so, matukar bai saba wa Allah ba, ko na abinci ne, ko na abun sha ne, ko wasu aminansu suke so ka ziyarta, ko ɗan uwa, duk abin da suke so, to ka mai da shi aulawiyya, ya zama priority a rayuwarka. Saboda hidimar da kake musu da faranta musu ran nan, in ka shiga wata damuwa ta ran, ka ɗaga hannu ka ce ya Allah, Allah na nayi wa iyaye na biyayya kaza, Allah ga abin da ya dame ni ka biya mini, wallahi Allah zai amsa maka. Allahu akbar. Ana tawassuli da biyayya ga iyaye lokacin addu'a, kuma wannan addu'ar ga yawa jini na wuce ne take Allah yake karbanta. Ai ga mashhurin hadisi na mutanen da ke tafiya a cikin jeji su uku, suka ga hadiri ya sauko ya taso, sai suka shiga kogo suka boya. Wannan hadisi ai mashhuri ne, hadisi ne a Bukhari, hadisi na 2333. Suka shiga cikin kogo suka buya, suna shiga ciki sai kogon katon dutse a sama sai ya fado sai rufe bakin kogon. Suka ce wa kansu yau ake yin ta, kowa a cikin mu sai tuna aikinsa na alkhairi da yayi zuwa ga Allah, sai ya kira idan muka yi sa'a Allah ya karbi aikin, to zai bude mu fita. Wannan dutsen da ya danne su na farko, dan adam ba zai zuwa ya cire ya bude su ba. Na biyu, a cikin jeji suke ba wanda ya san suna wurin. Na uku, babu wanda yake kusa da wurin balle ba ya san abin da ya faru gare su ya kawo musu dauki. A wannan halin da suke ce kawai alaƙarsu da Allah za ta cire su. Har mu manta, na farko ya yi tawassuli ga Allah akan sakon Allah na zina da ya samu ikon yi bai yi ba. Na biyu, ya yi tawassuli ga Allah akan riƙon amanan dabbobi da ya yi. Na uku, sai ya zo ya ce ina tawassuli ga Allah akan biyayyar da na yi wa iyaye. Ina da iyaye ga su ɓangaren nan a gida, ga iyalai na nan. Iyaye na suna sha'awan a kawo musu nono su sha a matsayin abinci na dare. Na tafi nemo musu nono na yi makara, ban zo da wuri ban samu sun yi bacci, kuma ina da tabbacin suna jin yunwa. Ga iyalai na suna jiran nonon a kawo musu. Na zo na samu iyaye na bacci, na hana su nonon suna bacci, in bawa iyalai na fifita iyalai akan iyaye. In tashe su a bacci in cutar da su saboda sun riga sun kwanta. Sai tsaye a kan iyayensa da wannan nono tun a farkon dare, bai je ba wa iyalansa ba, bai tafi ɗaki ya ce bari in fito bayan awa ɗaya da ko sun farka ba, bai zauna ba, yana tsaye da kwanon nono a ƙofarsu yana jira, bai je ya yi bacci ba har asuba ta yi. Suka farka suka karɓi nonon, bai yi bacci ba a wurin ya tsaya. Ya ce ya Allah ta'ala, in dai wannan na yi don neman yardarka ne kuma ibada ce a wurinka, Allah ka cire mu a wannan hali. Sai Allah ya bude dutsen suka fita. Kawai abin da yake ne, in dai wannan abin da na yi ibada ne akan wannan, Allah ya cire shi a halin da yake ciki. Shi yasa ka'ida, idan kana kyautata wa iyaye duk time da kake addu'a, ka rika tawassuli da wannan Allah ta'ala yana son ka rika faɗan hidimar da kake wa iyayenka, ka ce ya Allah ina roƙonka amsa mun don wannan hidimar, ina musu dalilinka ne, kai ka umurce ni. Za ka ga abun mamaki a rayuwa. In kana yi wa iyayenka hidima don Allah, kana kyautata musu, suna ce maka Allah ya maka albarka, Allah ya baka masu baka, ai ka haifu. In dai sun taɓa maka irin wannan na zango mai tsawo a rayuwa, ko ka rabu da su, suna farin ciki suna yarda da kai. Wallahi babu ɗan adam da bai ga bayanka a duniya, babu shi ɗan adam bai isa ba. Ana iya ganin bayan
wanda iyayensu suke fushi da shi, amma duk mutumin da iyayensu suka yarda da shi, ai hadisi ya gaya mana Allah ya yarda da shi, shi ba a ganin bayansa. Shine asalin waisara da sassaka, baya hada gamji toko. Wallahi wannan shine zama da iyaye lafiya. Duk sharri da za a kulla maka, da bala'i da cutarwa, in dai kana tare da iyayenka lafiya ko kun rabu lafiya, wallahi mai yi sai dai ta bata lokacinsa. Saboda me? Saboda yaddarka da suka yi da kai din nan, automatically Allah ya yarda da kai. Duk wanda Allah ya yarda da shi ba a ganin bayansa a rayuwa. Amma wallahi in kana neman fafa lolo, shine mutumin da iyayensa ke fushi da su ce wannan kan Allah wade da shi. To shin ba sai kai addu'a ba? In kana son ganin bayansa, in kai tofin alazina ma shikenan sai ya lalace. Saboda daman kawai dama ake nema. Shi yasa yi wa iyaye hidima, neman yardarsu babban al'amari ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala yana yarda da mutane. Shi yasa Imam al-Bukhari rahimahullah ya kawo wancan hadisi na kogon nan wanda ya addu'a ga iyayensa, hadisi na 2233, sai ya ce babu ijabati du'a min birrul walidain, babin da ke bayyana karban addu'a daga cikin kyautata wa iyaye. Saboda wanda ya kyautata wa iyaye, addu'a sa Allah yana karba. Kai idan yayi begen abu Allah yana bashi, idan yayi begen Allah yana bashi. Kawai kaga wani ya sa kaya iri kaza, ko wani yayi gona ta baka sha'awa, ko yayi shago kace ina ma Allah ban dama na shago irin wannan, wallahi kana kyauta iyayenka with time Allah ta'ala zai baka. Mafhum? Tayyib. Na 11, qala al-musannif rahimahullah, min birri al-walidayn al-ihsan ilayhima wa an la yata'arraf li sabbihima wa la yaquhuma wa la yakunu sababan fi shatmihima. Iya daga cikin birrul walidain, kyautata wa ma'aifa, shine al-ihsan ilayhima, yin ihsani dukkan bangaren kyautatawa gare su a dage a yi shi. Duk abin da ka san kyautatawa ne ko za su cutuka da kai. Al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu yakan iya zama ya riƙa ɗaukar abinci yana ciyar da babarsa, amma ba zai iya ciyayya da ita ba. Mun san ciyayya da abinci ko shi ne ku haɗa hannu ɗaya a kwano kuna ci, ba zai iya ba. Yana faɗa yana bege a ransa, amma yake ba zai iya ba. Me dalili? Ya ce saboda na daga cikin al'adar ciyayya. In kana cin abinci da wani a kwano ɗaya, a daidai lokacin da ya ɗaga wata noma ya kai bakinsa, mai iya yiwuwa ya hango wani nama a ciki, ko wani yankan tuwo ko yankan doya, yana son a dawo wanda zai ya ɗaga ya kai baki. To in ba ya sa ba sai ka riga shi ɗauka. Ya ce to abin da yake tsoro kenan, kada ya wannan kuskuren ya cutar da mahaifiyarsa. Kar na yi kuskure ta yi kawaici in ɗaga wata nomar da ta yi begen ina ma ita ta ci, ni na ci ban sani ba, ya zama na cutar da ita ce abin da nake tsoro kenan. Haka Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa ya dai rayu, yace bai iya cin abinci da ita tsoron kada ya riga ta daukan wata lomar da take sha'awa gare ta. Shi zai iya dauka ya cin da ita, amma ba zai ci tare da ita ba. So da haka suka kwammace, bari in ba ta in ta ci ta kofi sauran ni sai in dauka ya ci, amma ba mu ci tare ba. Tare da suna da begen su riga cin abinci tare da iyayen nasu, amma ba za su iya ba. Abun da kai kake dauka ba matsala ba ne, su magabata suna ganin sa matsala ne, kar ma su cutar da iyaye ta wannan bangare. Don haka kada mutum, Allah ya ta'arraf li sabbihima, kada mutum ya bijiro da zagi gare su, ko kuma dukkan nau'i na cutarwa. Kuma wala yakunu sababan, kada mutum ya zama dalili fi shatmihima, na sa a zage su. Kar ka yadda a rayuwa ka jawo iyayenka zagi. Kar ka yadda a rayuwa ka jawo iyayenka zagi, musamman dalilin kuskurenka, ko ka cutar da wani, ko dalilin ka zagi baban wani ya zagi babanka, ko ka zagi mahaifiyar wani shi kuma ya dura wa mahaifiyarka a sha. Kar ka kuskura ka jawo musu. In akan bin Allah ne wani ya yi tsakaninsa da Allah ba ruwanka, amma akan saban Allah ko cutar da wani, ka kiyaye abin da za ka yi, wani ya jera ma ya zagi iyayenka.
فعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال دك عبد الله بن عمرو بن العاص الله يكرم مسيه داشي ده بابان سي يجي للي من زن الله تيرا ده أمينتي سنت بتا غريش يجي من الكبائر إيا دك سكم من يمن ينزل بيش من يمن يم وأن سك الموبكات سك هل كد مطن قبائل يسجل ميد لشي أوتا الله يكرم شتم الرجل والديه shine mutum ya zagi iyayensa yana cikin mafi girman zunubi mutum ya zagi iyayensa ka mutum ka zagi iyaye ai babban al'amari ne kowa sai mamakin cewa za a yi da zagi iyaye ba ana nufin ka kira sunan mahaifi ka zage shi ko mahaifiya ba wannan sa'ab jiddan ai yana da wahala har ga shaytanu da ɗan duniya mutum ya kira baban sa ya zabga masa zagi ai yana da wahala قالوا يا رسول الله سكت يا من الله هل يشتم الرجل والدي شم متن زي ايي واي زاجي iyayensa قال نعم زي yana iya yiwa tai ya dai zage su yasubbu abar rajul shine sai ya zage baban wani mutum shi mutumin ya zo ramawa fa yasubbu aba sai zage baban wanda ya zage shi to anan kowa ya zage babansa in ka dura wa mahaifin wani ashar sai dura wa mahaifinka to by implication kai ka zagi babanka shi ya zagi babansa in ka zagi mahaifiyar wani ya zagi mahaifiyarka to yanzu kai ka zagi mamarka kuma shi ma ya zagi mamarsa saboda hatsarin wannan fa Allah ta'ala ya haramta mana hatta zagin allolin waɗanda wasu suke bauta ko ba bayan Allah in wani ya ɗauki wannan ya ce shi ne allansa waliyazu billah sai ka ɗura wa wannan ashar ko ka zagi wannan ko ka aibata a wurin Allah ba a so ba wai don aibata shi kuskure ba ne a'a saddu zari'a ne kar ka je ka zagi shirme shi kuma ya cutar da kai ya zagi original Allah a nan ya cutar da kai yanzu wani yana bauta wannan sai ka zagi wannan shi sai ya tsira allan da kake bauta sai ɗura mashi ashar don Allah ba a ga cutar wallahi kai aka cutar dan kai shirme ka zaga shirme ka aibata shi kuma ya zagi Allah na gaba daya sai Allah ya ce to kar ku aibata allolin su dan kar su je ramawa su aibata ayyanku wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbullaha adwan bighayri ilmin sai da wannan sura wannan suratul anam aya ta nawa aya ta 108 kenan Allah ta'ala ya ce kada ku zagi waɗanda suke kiran wani abu koma bayan Allah don sai su zagi Allah saboda ƙiyayya ba su da ilimi yanzu kai ka san girman Allah da kake tsoron zaginsa wani duk ashar da ake yi zai ɗauki Allah original Allah da shi kaɗai ne wa da kula sharika da wallahi sai dura masa ashar wanda kai a wurin masu ya ka gudu saboda tsoron kar ya gaito kucin Allah amma shi bai dame shi ba me kai shi ga wannan jahilci kai ne yasa kake jin tsoron haka saboda kana da ilimi akan girman Allah to kaga a addini an hana ka ka aibata abun aibatawa don kada wanda ka aibata masan ya aibata naka original to haka ne ga iyaye shi yasa tun muna yara ƙanana ai karin maganan yara ne in mutum ya zage ka sai ka ce ba ruwa na baba na ka zaga baba ka ka zaga wannan magana gaskiya ce ai maganar yara ne ƙanana ni ba baba na ka zaga baban ka ka zaga don me don wanda ya san girman babansa baya zagin baban wani ba zai yi ba in ka ga wani ya zagi mahaifinka shine iya bayyana maka shi bai san girman babansa ba duk wanda ya san girman mahaifinsa wallahi baya ta mutuncin mahaifin wani baya zagi mahaifin wani amma in ka ga wani ya zauna ya zagi mahaifin wani ya zagi uwayen wani ya zagi uwar wani to wallahi abin bai san girman mahaifinsa ba amma duk wanda ya san girman mahaifinsa ba zai zagi wanda suke ba haka ba a musulunci fa wanda ya manyanta ya furfura a jikinsa ko bai yadda akwai Allah ba za ka girmama shi but yanzu mun shiga wani society da matasa yara babu tarbiyya yaro dan shekara 15 sai duba dattijo dan shekara 60 70 80 ya ta dura masa ashir bai dame shi abinda wanda yake gaya maka shi ne yadda yake zagin haka yake ga ubansa a wurinsa inda ya san girman babansa baya zagin baban wani don haka duk wanda ya zagi babansa sarin kajinuwa ba shi ya zaga ba babansa ya zaga matukar kai ba karama ba ya zagi mahaifinsa kuma iya bayyana maka babansa bai da mutunci a wurinsa
inda babansa na da mutunci ya samu tarbiyya ta addini ai baya zagin baban wani mun tashi muna yara a anguwa zaka samu makwabtan mu kudan da ba musulmai bane ana da lafiya amma a matsayin iyaye muke daukar su in sun dauko kaya zamu zo mu karba mu yi mai mu kai musu gida in girki aka yi ya ce ku kai wasu wani kusan musu in girkin sallah ne sai an saka abinci an kai musu me dalili saboda ana ga manya ne kuma muna tirishin din su a matsayin iyaye sannan tarbiyya da da muka sani shine a anguwar ku duk abokin babanka baba ne baba dan ladi baba ibrahim duk gidajen kowa baba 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 ake fada kuma duk wanda aka ce baba nan in kun yi kuskure zai iya ladabtar da ku kuma babanku ya masa godiya sannan abokin wanka wanka ne in kace wanka yaye ibrahim to duk abokin ibrahim shi ma yaye ne saboda haka ne tarbiyya bar society yanzu ya lalace ya lalace yaro yau dan shekara 15 20 25 zai duba dattijo dan shekara 80 shekara 70 shekara 60 ya tsunduma masa aka kuma bai dame shi ba akwai wani mutum da na sani mai hakuri ne matuka da gaske amini ne gare ni yana da kawaici ba irin zagi a duniya da ba masa bai dame shi ba ran nan wani sai zai rubuta mai zagi sai ya ce wai a ce masa wani ya zo dinda bayan ya gama dora masa sai ya ce wai a ce masa tunda yana da uwa kuma uwar bazawara ce to a ce zai auri uwarsa wanda ya faɗi wannan maganar bai kai dan cikinsa na biyu ba yake gaya masa akan uwarsa fi awwalin marra a karon farko na ga ya zubar da hawaye ya ce to akan uwata za ka yi haka me na maka ya ce Allah ya isa ban yafe ban taba jin ya Allah ya isa ba sai ranar saboda yaron da ya faɗi maganar a ƴaƴansa ba na san ya da ya ƙari duk uku sun girme shi duba lalacewa ta yaya za a yi a da shekara 30 a arewacin ƙasar nan wani ya faɗi wannan magana ga wanda ya haife shi ya haifi yayinsa ma ba makansa ba kuma ba akan wannan ba akan uwar wannan ɗin yake magana Allah ta'ala ya shirye mana da al'ummar don haka manzo Allah ya ce wa yasubbu ummuhu fa yasubbu umma ko kuma ya zagi mamar wani shi ma ya zo ramawa sai ya zagi mamarsa to anan kowa ya zagi babarsa ne kowa yanzu ya zagi babarsa Allah ta'ala ya kare mu daga zagin iyayenmu Allah ta'ala ya gyara mana al'ummar mu shi yasa hadisi ai ya bayyana sibabul muslimi fusukun wa qitaluhu kufur in mun duba sahihul bukhari a kitabul ilm shine kitab na biyu ko hadisi na 41 bazo Allah yace zagin musulmi fasikanci ya kasa kuma kafirci kawai ka zagi musulmi a musulunci kai fasikanci ba a yi tarbiyya ta addini ba a zagi zagi ba namu bane kana iya samun sabani da wani amma zagi ba naka bane bakar magana ba naka bane yin sharri ba naka bane a'a tsakanin kai da magana ce wacce take mai dadi ita ce wasiya ta Qur'ani amma fajirci a magana a rika jefa zagi ana tsinuwa ba na musulmi bane musulmi Allah ta'ala ya yi shi ne yayi addu'ar gyara ga dan uwansa musulmi mafhum tayyib wannan hadisi ya Bukhari hadisi na 5973 wa lafd abi daud a cikin lafadin abu daud rahmatullahi alayhi inna min akbari kabair iya daga cikin manyan kabairai ayyan ala rajulu walidai shine mutun ya la'anci iyayensa ya tsine musu kila ya rasulullah aka ce ya manzon Allah kaifa yal'anu rajulu walidai kiya za a yi mutun ya tsine wa iyayensa kala yal'anu abar rajul zai tsine wa baban wani fayyar alu abahu shi ma in ya rama sai ya tsine wa babansa wayan alu ummahu ko ya tsine wa mamar wani fayyar alu umma shi ma sai ya tsine wa mamarsa to anan kowa ya tsine wa mamarsa in ko wani ya zagi babanka ba ka rama ba to babansa ya zaga in ya zagi mamarka ba ka rama ba to mamarsa ya zaga bai zagi iyayenka ba ya zagi menene ya zagi iyayensa ne sai mutum ya san girman iyaye nasa to yana da girman iyayen wasu idan ya san girman mamarsa to yana da girman mamar wani
koda ko wannan nan ba musulmi bane yana da girman mamarsa ai duk uwa uwa ne a duniya duk uwa uwa ce kuma duk uba uba ne so daga ko kai tarayya da wani ko baka yi ba akan wani abu kar ka taba mutuncin iyayen wani idan kai haka ka kare mutuncin iyayen ka to a yanzu yaran yanzu ba sa raka iyayen su gona ba sa zuwa su yi ice bai yi wa babansa wanki bai yi wa babarsa wanki ba a aikansa ya je bai ga girmansu suna zaune a ƙasa ma zai hau kujera ya zauna to me yasa ba zai zagi iyayen wani ba saboda me saboda bai samu tarbiyyar ya girmama iyayensa ba su kuma iyaye in kana so ka girmansu ka riƙa musu hidima ka fahimci girmansu idan kana yi za ka gane Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi a cikin littafinsa na birrul walidai a shafi na takwas yana kawo kisas na magabata akan girmama iyaye ya ce an yi wani mutum da shi da ɗansa jarraba ta faru da sabokansu a gidan yari a prison kenan aka ɗaure su uban bai iya yin alwala da ruwan sanyi a dare sai da zafi ɗan yayye a ba su ikon su shigo da ice su riƙa dafa masa ruwa yana alwala aka ce a'a ba zai yi ba ɗan sai ya sadaukar da kansa sai ya ɗauki ruwa a cikin gwangwami ko a cikin kwano a prison din ana kunna fitilla kamar irin wannan fluorescent na haske ko fitilla ta a ci balbal irin ta da sai ɗauki ruwa sai ya je jikinta tun daga bayan sallan isha yana tsaye har sai an kira sallan asuba sai ya je tashi baban sai ya ce ga iyalan abin nan samun dumama maka a kowane gari haka yake har suka fita a gidan yari haka yake kwana a wurin uban sai taba sai ji abun ya dan yi dan dindin ka dan karan sai ya ce yayi kai haka sai ya ce ai jikin fitilla a ci balbal na je na tsaya tun karfe kaza bayan isha har zuwa asuba tukunna ina tsaye a wurin sai ya ce Allah ya maka albarka sai alwala da shi yayin da yake wannan hidima zai iya dai da ji baban sa ai ba zai iya yi wani ba Allah ta'ala ya samu wani ya lafiya وعن ابي طالب وعن علي بن ابي طالب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه واله وسلم انه قال وانا حديثي لدى علي بن ابي طالب رضي الله عنه ديه daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiya cikin al-qurafa al-arba'a Abu Bakar Umar Uthman Ali radiyallahu anhum kuma sirki ne na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam mijin da na Fatima radiyallahu anha ya'yansa al-Hasan wal Husain sune sayyida shababi ahli janna sune shugaban matasan aljanna gobe kiyama akwai shugaban youth a aljanna matasa suna da shugabanci to al-Hasan wal Husain sune shugabanni annabi ya ce wa abuhuma khairun minhuma amma duk da wannan matsayin baban su ma yafi su alheri annahu qala yace manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yana cewa la'ana Allah man zabaha li ghayri Allah Allah ya tsine wa dukkan wani wanda ya yanka dan wani Allah musamman akwai hatsari wani lokacin ana magana da aljannu sai sa mutum sai an je an yi kaza akwai hatsari wajen biye wa maganganun aljannu a saba wa Allah musamman a babi na yanka don yanka babbar ibada ce a wurin Allah ta'ala a sai dabba a zubar da jini ibada ce mai girma a wurin Allah so a rika kiyayewa yin yanka don wani Allah akwai hatsari mai girma a cikinsa mafhum tayyib wala'ana Allahu man awa muhdisan sannan Allah kuma ya la'anci dukkan wani wanda ke raya bid'a ko yake zuwa da barna a bayan kasa dukkan wata barna a bayan kasa mai wannan aikin Allah ya tsine masa yanzu irin barna da ake na satan mutane na kidnapping na banditry barna da ake na ta'addanci duk mai wannan Allah ya tsine masa albarka saboda ɗanan halal ai ba zai aikata ba saboda me saboda fasadi ne a bayan kasa dukkan nau'in barna a bayan kasa bayan Allah ya gyara ta mai wannan Allah ya tsine masa albarka kana ga wanda suke yin waɗannan abu a jeji akwai wanda ke ga girman babansa akwai mai ga girman mahaifiyarsa babu wanda ke gani in mutum na ga girman iyayensa ta ya za ya sa shi baban wani
in yana da girman baba sai ya zai da babar wani ai ba zai iya yi ba shi yasa mai yin wannan manzon Allah yace Allah ya tsine masa masu yi idan za su shiri Allah ya shirye da su in ba za su shiri ba Allah ya kare al'umma daga sharrin su ya mai da bala'i ya kare akan su kuma Allah ta'ala ya tabbatar da addu'ar manzon Allah akan su wa la'ana Allahu man la'ana walidayhi kuma Allah ta'ala ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa shine idan ka zagi baban wani to ka zagi babanka in ka tsine wa baban wani ka tsine wa babanka to wanda ya tsine wa babansa Allah ya tsine masa so duk wanda ya zagi mahaifinka ko ya tsine wa mahaifinka to Allah ya tsine masa shi ma saboda me saboda wannan din babansa ya zaga wala ana Allahu man ghayyara manal al-ard kuma Allah ya tsine wa wanda ya canja iyaka ta kasa ko filin mutane biyu ne wani da gangan ya shiga cikin filin wani ya dauke taku ɗaya ko biyu ko uku ko gari ne garin wane da wane wane ya shiga cikin garin wani ko ƙasa ne wane ya shiga ƙasar wani to cin iyaka yana cin abin da ke jawo tsinuwar Allah shi yasa din za ka yi jini ka yi kaffa kaffa da ina ne naka ina halal ɗinka yake in ba haka ba ranar kiyama tun daga kasar da kace har kasa ta bakwai za a dauko su a dora maka akan kafilin kiyama in kana kokarin iyaka gara kai har asarar wani bangaren naka da kuma ka dauki hakkin da ba naka ba kai kai kokari ka rinja yadda ka hakura da wani abun da kake zaton naka ne shi yafi alkhairi da ka dauki abun da yake ba naka muhallu shahi shine tsinuwa ga wanda ya canza iyaka wannan hadisi iya muslim hadisi na 1978 so duk wannan yake kara bayyana mana muhallu shahid la'ana Allahu man la'ana walidayhi Allah ya la'anci wanda ya la'anci iyayensa ta yau bangare ta bangaren da ya zafi iyayen wasu ko ya la'ance su ko ya tsine musu idan yayi wannan insha Allahu ta'ala iyayensa yayi wa mafhum tayyib بر الوالدين وإن كان فرضا فإنه يتواتر الأحصية يو إياي نغرتا دا كوتا تاوا كودا يا كسانشي فريلاني تو كساني أكوي تفاوتي أكوي بانغران دا وان يكن في واني زكاني إياي زكاني قوى دا أبا أكوي بيكو فالأم آلت صعوبة الحمل وصعوبة الوبي وصعوبة الرضاع والتربية فهذه ثلاث منازل تمتاز بها الأم كل إذا أتى زوما قال الحكيم أتنا تشيوا هو أتنا دا ونو يوم فلالا كما يبدا أبايك دا نو يوم ونفلالا منين فلالا نأبا إذا أودا إذا كان هذا محيفيا إذا محيفيا مئي وأبنية تكو حكي أكنكا to kana da baba haƙƙin sa zai zama na biyu a wurin ka bayan uwa amma kuma ita uwar ba za ta shiga aljanna ba sai baban ya yarda da ita idan ka aure mace ta fi samun aljanna a wurin mijin da fiye da yayin da suka haife ta daga lokacin da ta yi aure kuma haƙƙin miji a lokacin ya fi haƙƙin iyayenta كلوب الثالث أحكام بر الوالدين الشيخ محمد صالح المنجد شافي نسب عند أبوه هكذا نمجن يمكن أن يأتي على وقتنا في أولي كذا أدت قديني بو ينظر مجن شيئا إذا هكذا ما تشغى الجنة سي مجن يأتي إذا ما تكر ينا لمن تيدد شيئا كن أبونا الله يتبه مفهوم؟ نعم طيب أما كيكم هكذا تتنى المسؤولية لأك كارا أكنك shi ne shari'a ta ce uwa tana da wasu uniqueness wasu abubuwa guda uku da take banta da su wanda a duniya babu wanda ya maka sai ta wannan abubuwa da uku shine sa'ubatul haml adat sa'ubatul haml wahalar daukan ciki wata tara da dan kari ko da raki wannan wata tara a cikin ta cikin yake tun daga shigansa yana dugar ruwa har ya koma jini har ya koma tsoka har aka fara yin kashi wata tun daga ran da ciki ya shiga har ta haihu ba ta da lafiya wata tara ta yi a wannan halin in aka yi rashin sa ku ba mara hakuri ma sai canja daki da ita
dan ta dame shi da harawa a dare duk saukin ciki ga mace daukan ciki ya da wahala yanzu kaddara a ce ciki a cikin kai ke zaka ji kawai abu ya ta karuwa maka duk wata sai ga ya ta karuwa yana ta karuwa zama da kyar tashi da kyar tsugono da kyar bautawa Allah ba da kuma wasu abinci ma ba su iya ci duk abun da ta sai ta haram wannan daukan cikin duk duniya ita kai take banta da shi gare ka da gare ni na biyu shine sa'ubata alwabd wahalan haihuwa shine na biyu cikin daukarsa daban haifansa wata magana ce mai girma kullum addu'a ta Allah ya sa ta rabu da shi lafiya saboda me saboda ai ana faɗa cewa wai mace za ta haihu kafa da yana lafiya da yana duniya kuma in ka duba hatsarin da ke cikin haihuwa ka san haka ne musamman a da irin shekarun bayan nan da aihuwan gida ake kawai za a dauko ungozo mota tsohuwa ce anguwa ta zo da reza babu wani allura na rage zafi babu wani epidural a babu tsagwaran zafin suke ji tsagwaransa kuma ta gama a zo a sa reza a riga yanka tsagwaran zafin ba wani mai taimakawa wata a cikin halin naƙuda sai ta yi kwana bakwai wata sai ta yi goma a da ba a ma tunanin wai a yi cs a cire yaro a haka ba a bari ta yi ta fama da shi ta zo ta haife shi kuma ya sa ta a cikin bala'i in ta yi kuka shi ne shi sa Allah ta'ala ya ce wa wasaina al-insa biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra a cikin suratul ahqaf aya ta 15 ka dauko irin wata sulukuman wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahali duba kalmomin nan wannan aya ta 14 can ta 15 kurhan tana ki wato kin tana san dan amma cikin tana ki tana cin wani hali nake ga rauni tare da ita rauni ya sa abinci ba ta iya ci abun sha ba ta iya sha ga wani ciki da laulaci tun a ciki da yake laushin wata uwa don Allah wace alaƙa ta wuce wannan ka kalli ta gaba gare ka a ce a cikinta aka haife ka wace alaƙa ta wuce wannan wani karamci kake nema a maka da ya wuce wannan ta ɗauke ka wata tara a cikin cikinta tana ɗauke da kai kwanciya da ƙyar ci da ƙyar tashi da ƙyar kuma ka zo ka sa kowace rana sai ka zubar da hawaye don baƙin ciki ka mata alheri a rayuwa ba za ka zama sadadin farin cikin da ba a rayuwa wa sa'ubata rada ga wahalar shayarwa a dare in kana bacci ta samu ta dan kwanta kana farkawa ta farka ta sa maka nono a baki ka sha ka taba ka sake ka kisha baccinta ya yanke ta rarrashe ka kafi ta tashi ta sa ka a gadon baya biyu da dare uku da dare ba kiyamul layl take da sallah ba tana ta yawo daga kowa ya bacci ba ta bacci sai kai in ka farka baccinta ya kare kai ta kuka ta baka nono ka kita dauka ko zazzabi ne a da ta dauko capsule na da ta bashi a bai yi ba a ko jikinsa ne yake kaza ta je ta hada kaza ta bayar ko kaza ne ba ta da kwanciyar hankali sai ka daina ku maimakon ka zama sanadin farin cikinta da alherinta a rayuwa sai zama kullum sai ta zubar da kwanda don kai baka ga girman zurfin da kake dauka a wurin Allah ka duba kauna da take maka
in yau ka zama na kware duk duniya da yiwa ta fi kowa farin ciki, kuma duk yadda fa ka lalace take kuka a kankan nan a haka bakinka take ba duk duniya ta mai yiwa ta fi kowa son ka. Uwa tana son ka fiye da yadda kai kake son kanka, daga kaga fitina za ka gudu, wallahi tana son ka fiye da yadda kake son kanka. Na biyu, tana ƙaunar ka fiye da yadda take ƙaunar kanta. Ita tana son ka fiye da kanta tafi, tana son ka fiye da yadda take son kanta. Na uku, renon da take maka yau in kana da mahaifiya ko shekaran ka 70 a duniya da jikokinka, a wurinta baka girma ba saboda ƙauna. In za ka fita za ce ina za ka je ne, baka ga za a yi ruwa ba ne? Tafiyar dare a abin yadda baka kai tafiyar dare. In kuka kama hanyar tafiyar dare za ka yi, ba ta iya bacci a wannan dare sai ka isa lafiya. Kuma ta ce maka ana ruwa, shigo ka zauna ka zauna. Abin da za ka ji ɗaukowa sai tafi ta je ta ɗauko ta kawo maka, kuma ita ruwan ya cika ta. Kuma shekaranka 60, ita shekaranka 80, amma sai ta cike a kanka. Wahalan shayarwa. Shayarwa na da matukar wahala. Tana shayar da kai a ce katta ci kaza saboda yaro baya so, katta sha kaza saboda kaza. Wani lokaci ma ka zuke abincin jikinta gaba ɗaya, maman ka sanya baka koshi ba, ta rasa yadda za ta yi. Wani gidan ma akwai kuncin rayuwa, ita ba ta da abin da za ta ci ruwan nonon ya zo, amma sai ta baka fatan nonon kaji ka sha a haka. Ka ƙarar kuma ma fika bai samu daman kawo abinci gidan mu. Kuma in za ka yi kukan ko ba komai, za ta ɗauki maman nono ta baka da ce ka sha, ko ba komai za ta ɗauka da baka. In ba kai ka koshi ka kwanta bacci, ko ba ta ci abinci ba bai dame ta ba. Shi sa addini ya ba wa iyaye mata daraja a kan wannan. Na farko, uwa ta keɓanta da ɗaukan cikin. Na biyu, ta keɓanta da shiga jarrabawan haihuwa. Na uku, wahalar shayarwa. Shi kuma uba yana sama da uwar da uban a gidan gaba ɗaya. Shi kuma saboda me? Saboda ciyarwa da yake. Don haka a nan shi kuma in an zo gidan gaba ɗaya, to ita ma uwar tana ƙarƙashinsa. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم saboda abinda suka ciyar da dukiyoyin su. Allah ta'ala yace maza sune jagorori, sune iyaye, sune shuwagabanni akan mata. Dan me? Saboda Allah yakan fifita sashi akan sashi. Allah ya fifita mazan akan mata, daga ciki akwai dalilin ciyarwa. Shi uba kuma sai ka duba wahalar da ya sha. Duk wahalar gidan haya sai ya kama. Abincin nan akwai ya ba mu sai ya nemo. Ga wahalar ciyar da iyalai, ba a leave, babu wani holiday ko ya tafi leave. Ko a gadon asibiti yake, yana ICU a gidansa sai an ci abinci. Yana da shi bai da shi sai ya nemo. Kuɗin makarantar ku duka nasa ne. Kuɗin ciyar da mahaifiyarka a kansa ne. Ba da wajen zama a kansa ne, tufatarwa a kansa ne, magani a kansa ne, tafiye-tafiyenku a kansa ne. Yana da shi bai da shi sai an nemo an yi. Yana da lafiya bai da lafiya sai an ci abincin nan. Yana ICU yana kwance, yana da buhun shinkafa 10 a gida, gabanin ya hudu sai samu 9 sun kare sai an ci. Ke sa Allah ya ce wa bima anfaqu min amwali. Duba hatsarin da uba yake shiga dan ya rike gida ya ciyar da ya ciyar da kai da ƴan uwanka. Wani a dalilin tafiyar nan ya yi hatsarin mota ma ya rasu a hanyar kasuwan ƙauye. Wani jirgi zai shiga a jirgin ma Allah ya kawo jaraba su tarwatse su rasu saboda hidimar da yake. Don me? Ba dan kansa ba dan ku. Wani uban zai manta ma yaushe ya ɗinki. Kullum ƙalubalen magidanta musamman irin Abuja, kuɗin makarantar ‘ya’ya da gidan haya. Duk dabarar ta ƙare a wurin yayi za a biya gidan haya, kuma ba wai dan shi ba. Shi in ka kama ko a bishiya zai kwana, amma me dame shi? Iyalansa da ‘ya’yansa asirinsu yanzu. Kuɗin makarantar nan wani bashi zai ci ya biya. Wani ma mai ƙaramin ƙarfi ne, amma sai ya duba makaranta mai daraja ya kai ku, ya hana kansa ɗinki, ya hana kansa cin mai daɗi, ya hana kansa shan mai daɗi. Don me?
idan ku yi karatu ku zama mutane. Wata makarantar kwana ɗaya in bai biya ba sai a koro ku, haka zai je kundun bala ya nemo ya je ya biya. Shi yasa Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, ciyarwa da dukiyar nan ma babban al'amari ne. Dan me? Dan ba haka kawai ake samun dukiyar ba sai an yi hidima. Wani sana'a safa yake yin iyali, noma yake zuwa ya bare ma a jeji. Wani sana'a safa shi ne dutse yake fasawa da diga, dutsen ya sare shi ya balle ya fasa masa jikinsa, jini na zuba, ya ɗauko tsumma ya daure ya ci gaba da yi, da haka zai ciyar da iyalansa. Wani trailer yake tukawa, duk rashin amincin hanya, hanyar abincinsa kenan, haka zai fita. Ya ɗauki mota daga nan ya tafi har Maiduguri. Kai kana da hali ka ce za ka shiga jirgi, wallahi ita zai bi saboda hanyar abincin kenan. A tare shi a hanya, a zalunce shi, a masa fashi, kuma gobe in ya samu kaya zai ɗauka kuma zai tafi. Ba fa dan kansa ba ne, in dan kansa ne sai ya zauna ya ci kwai da hanta har ya mutu bai dame shi ba. Ai ciyar da kai ba jarinka ba ne. Kanka a kan kanka mai wani abin wahala, in ba zuriyarka ba, in ba ‘ya’yanka ba a kan kanka mai wahala. Nama ne abin da za ka ci gaba ɗaya, nawa ne da za ka kwana ba, ɗaki da kake bukata ka kwana ba, ko kwantena ba ka sai ka sauka kwana cikin mai dame ka ciki. A kan hidimar iyalan sai ma ka gina gidan, saboda kyan ginuwa in yayi numfashi amsawa ake, amma Allah sai ka tuka trailer ka je kuma ka kwana a jeji, a gidan ma ba ka kwana kake. Saboda ba ka yi don ka zauna ba ne don su ne. Shi yasa mas'uliyya ta iyaye ba wanda ya ce biya su sai Allah, kawai sai dai a kwatanta abin da za a yi, amma ba za a biya su ba, Allah ne kaɗai mai iya biya. Mafhum? Tayyib. Na biyu kuma daga cikin haƙƙi na uwa da yasa aka nuna matsayin haƙƙinta da darajarta bayan abubuwa uku nan da ta yi, na ɗaukan ciki da kuma haihuwa da shayarwa, sai kuma akwai jalibi na biyu da aka fi kiran haƙƙoƙinta a kan na uba. Shi uba yana iya zama waliyin kansa a kakko ina yake, amma ita mace bisa ga halittarta tana buƙatar namiji ya zama mai kula da ita, ko mijinta in babu ko ɗanta, ita ba ta iya zama da kanta. Babu bala'i da ya wuce a ce mace tana zaune kawai zaman kanta da ke ba mai kula da ita. Aiki raba ne, yanzu ka samu wani azauren gida sai shekara 20 azauren gida kuma abin da ya dame shi kawai ya iya karin magana, ya iya gidan kwake ba shi da tuntu, ya fito ya ta muku karin magana, ana dariya a temple a wurin yake tun kuna ƙanana yake gidan. Amma ka taba ga dauki zauren gidan ba mace da kai ta zauna? Baya yiwuwa, ita sai karkashin wani. To wannan shi yasa shari'a saboda tausayi sai take tunatar da mu mu ƴaƴa akan haƙƙin uwa daga farko, don ita uwa ba ta tsayawa da kanta sai da wani namiji a tsaye a kanta. In mijinta na nan ya yi, in babu ɗanta sai zama shine waliyinta. Yau ɗa buƙatar aure na iya kamawa, ya zauna ya bada auren mahaifiyarsa. Shi kuma idan aurensa ya zo ya tsuguna da kansa ya ce a bani kuɗi kayana, amma ba ta zauna ta ce ni bari ne kaza ba. Shi yasa saboda ganin mace cewa yanayin halittinta na buƙatar ta jingina a jikin namiji, to sai ake yawance mana uwa uwa uwa, don me? Don wannan jinginin mu bashi muhimmanci, ba ta rayuwa da kanta ita kadai. Mafhum? Tayyib. Wa an abi hurairata radiyallahu anhu qala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa qala ya rasulallah, wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi, ya ce ya manzon Allah, man haqqun nas bi husni sahabati ai bi husni suhbati, ya ce ya manzon Allah, a duk mutanen duniya waye fi kowa haƙƙi, ya fi kowa cancanta a rayuwa in kyautata masa a wajen zamantakewa? Kala sai ya ce ummuka, mamarka, mahaifiyarka, babarka. Saboda me? Saboda ba ta rayuwa da kanta sai ta jingina da wani. In ku ta rayu da kanta to an samu matsala, dole zama ko akwai wani kaninta da zai tsaya mata wani abu ya tashi, ko akwai ɗanta, ko akwai wanta, ko akwai babanta, ko wani kawu ko babba. So saboda wannan yanayin rauni na halittar mata, sai Allah yake yawan tunatar da mu mu ɗaya a kansu cewa su suna buƙatar su jingina a cikin wani. Kana summa man, sai ce sai wa bayan ita. Kala ya ce ummuka, mamanka. Kala summa man, sai kuma wa? Kala ummuka, mamarka. Mamarka nawa?
sau uku saboda wannan dalilin da muka faɗa a baya. Kada summa man sai waye, kada summa abuka sai mahaifinka. Mafhum? Tayyib, kaga an kira mahaifiya sau uku saboda hidimar da ta yi na ɗaukar ciki da haihuwa da reno. Na biyu kuma saboda yanayin halittanta ba ta jinginuwa da kanta sai ta jingina a jikin wani. So dole ka tausaya mata don ta jingina a jikinka, amma babanka iya rayuwa da kansa ba sai ya jingina a cikin wani ba. Bai bukatar jingina in ba wai rauni ne ya faru na rashin lafiya ko tsufa ba abin da ya dame shi. Zai kai shekararsa 60, 70, 80, 90 ba sai ya jingina a cikin wani ba. In aure zai iya zuwa karɓi aurensa da kansa. In tafiya zai hajji ko umra baya bukatar wani muharrami. Shi a ƙashin kansa shi din shi ne kansa. Amma ita za ta je hajji sai an raka ta, za ta je umra sai an raka ta, za ta yi tafiya a jikin jarraba to ana bukatar wani ya kai ta, ba ita da kai kanta ba. Wannan fa shi ne hikimar shari'a na maimaita mahaifiya, cewa ita sai ta jingina fa a cikinku ne. So kar ku manta da haƙƙinta. Shi babanka yana iya jingina da kansa in yana da wadata da lafiya, duk abin da ka masa kawai kyautatawa ne. وفي رواية أو رواية لمسلم لا مسلم يأتي أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك سيما مرك سيما مرك سيما مرك سيما بابنك سننكم ثم أدناك أدناك سيكم كيف تسوقوا وكذا سيأكل لكم أمك كاونك بفنك وقونك سيأتيك بدا ينسو انت سمني كاكنونك سبودك مامر مامرك مامرك baban babanka babanka ne. Ana kiran kakanu a matsayin jami'in iyaye ne gaba daya. In muka ce Allah ya ji kan magabatan mu, iyaye da kakanu sun shiga ciki. In muka ce Allah ya ji kan iyayen mu, kakanin mu duk sun shiga ciki. Mafhum? Sai duka duka waɗannan suna shiga cikin waɗanda muke addu'a cewa Allah ta'ala ya ji kan su. A cikin littafin Makarimul Akhlaq na Ibn Abi Dunya ya kawo kissa na wani Zabiyan ibn Ali radiyallahu anhu da yake nuna tausayi ga mahaifiyarsa a littafin Makarimul Akhlaq da ya zama shafi na 76. Zabiyan ibn Ali yana da ɗabi'ar kullum ya tashi ya yi sallan isha zai shigo ya gaida mahaifiyarsa in tana da wani hidima sai ya mata. Rannan ya shigo wajenta tana kwance kaddara a kan gaban gado, yana tsaye a jikinta yana kula da shi yana matsawa, sai ta zo sai ta mannu a jikinsa, sai kirjinta ya mannu a jikinsa, sai zama in ya janye jikinsa tana iya faɗowa ƙasa. Shi kuma saboda tsabar jinkai na uwa ba zai iya matsar da ita zuwa tsakiyar gadon ta yi bacci ya fita ba, sai tsaya a wurin yana tsaye a cikin takaddara tun kamar ƙarfe 9 na dare, 10 na dare ba da farka ba yana tsaye tana manne da shi, 11 na dare, 12, ƙarfe 2 na dare, ya kai matakin da ba zai iya tsaya ba saboda ƙarfinsa ya kare. Kuma ba zai iya matsar da ita tsakiyar gado ba saboda ya ga wannan cutarwa ne gare ta, bai ladabi ba. Yana da bayi guda biyu, sai ya kira su suka shigo, sai ya ce ku zo ku rike ni, sai suka rike shi. Shi dai ba zai iya cire cikinsa a cikin mahaifiyar ba tunda ta yi bacci. Suka rike shi har lokacin alfijir ya keto, ta farka ta gan shi tsaye a baka da hube shi, ai ba zan iya ba baba, ta sa masa albarka tukunna. Ba zai iya tsaya ba bayan suka ɗauke shi a nan suka yi waje da shi saboda ƙarfinsa ya ƙare, amma dai ba zai yi matsalar cikinsa. Yanzu yaren yanzu in ya hanka da cikin gada ina nusa abba ta ma ce ya yi ba zai yi ba, ya ma bari ba zai bari ba, ta ma isar safi ya yi ba, ya ma bari ba zai bari. A kowane fa yanzu uwa ba ta isa ta aike shi ba. Akwai matashin da ba ta sai ce maka karkafe ta ba, wallahi sai ya fita. Ai dana cewa ta kai iyaka, me wannan ai Allah wadansa. Wani ma yana driving pleasure ne a saba wa iyayensa, yana jin daɗi idan ya saba musu. Zabiyan ibn Ali haka ya tsaya rike shi aka yi, aka zo aka rike shi da ta farka sai ɗaukansa aka yi saboda ƙarfinsa ya kare. Amma tun daga farkon daren har ƙarshe yana tsaye. Kuma maimakon ya ce bari ya zauna wani ya kare ta, ya ce a ku rike ni a jikinta haka, kawai aka rike shi a jiki. Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.
أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك إليك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.